wannan fa sirikinka ne shi? Daga ya zauna kamar wani shiri mai wajen. Sunana ke Sawa. Wannan ita ce haduwa ta farko da Fushba. Wai wancan waye a waje? Da wani zauna ya kalmashe mutane kafa. Kai, wannan wani abu ne. Ya za ka zauna ka ɗora kafa ɗaya kan ɗaya mai gida na waje? Kai baka da da'a ne? Mene? Kafa da na ɗora ta wace? Wacce na ɗora wa kafa mata wace? Kafa ta fa na ɗora akan kafa ta. Akan mai gina na ɗora kafa ta ko me? Aiki yake so na masa ko fadanci. Dole ka sauya ɗabi'a in dai kana so ka yi aiki a nan. Ba wai yadda kake so za ka yi ba. Haka ne? Sauya ɗabi'a ta ba zai yiwu ba, amma sauya mai gida fa. A biya ni kuɗaɗen aiki na. Sai in tafiya ta. Wannan shine na daidai aikin da na yi. Ka ɗau wannan ka ba mai gidanka. Ya je kasuwa ya siyo iya mu'amala idan da akwai a can. Rike wannan. Wannan in mayan barci duniya ko kuma ya ƙare a cikin karnuka. Kai, ina kuma za ka yi? Ni ma sauya mai gida zan yi. So nake zuwa gaba na ga me zai zamo. Kai ina za ka wai? Kai! Je barbatan ma har na kwanaki da wani zaki da tserewa haka tun bikin dangane ba da baci kudi ba ma uwar kudi ba ruwan macin kasa biya. Rai da fa ba na gaya maka zan biya ka watan gobe ba. A kowane wata haka kike cewa sai a watan gobe zaki biya har sau nawa ne zan zo gidanki marasa kunyin mutane kawai waɗanda ba sa jin kunya san ba kunya a lamarin ku ko kaɗan. Rai da fa ka daina daga muryan nan. Gaba ɗaya kauye kowa na ji. Daga murya nake saboda kowa ya ji ko za su ji kunya su biya ni. Ayya me ta kamace fa yanzu haka ya dace kai mata magana. To me ta kamace sai me amma idan ta kamar bujumi a gida shi ba namiji bane ko ba shi da hannaye daga babu. Haba rai da fa. Na ya so ma aiki a masarrafa. To haka ne. Yana samun albashi za a biya. Me zai biya din? Kowa kawai ya san danki ya jima da burin aiki. Aikin ma baya yi. Yaro biye haka. Rai da fa gaskiya ya faɗa. Da gaskiya daina zuwa aikin. Ta yaya za mu rayu baka da aiki? Kai tambayar ka fa nake yi yaro. Jinin barbatan ma duci manta da wannan gobe da safe zan zo kowace kwandala sai kin biya ni. Idan ba haka ba saman gidanki za hauna daga murya ba ofar gida ba. Sha mana sha nan ka bai ji magana ka ba ma bare sa. Uwar kuɗi 3,000, ruwa 3,600, 6,600 kenan duka. An warware bashi sai an Na ji jima. daɗin warwarewar bashinka. To ni kuma nawa fa. Bashin da kuma kamar ya. Gaba ɗaya ƙauye an san mun karɓi bashinka. Yanzu bai kamata su san mun biya ba. Oh, wannan abu ne mai sauki. Yau gura fa, Venkata da Fushba ya biya bashin da ake bin su. Wai kenan na tafi. Tsaya man. Jiya da kwai mutane da yawa a shagon hasafi. To yanzu dukkan su zai gaya musu. Yanzu me kace nufi? Gurafa maza kawo min jadawalin duk waɗanda ke wajen ajiya. Gaba ɗaya mutum 600 ne a nan. Akwai fakala da bi. Akwai calafati da manema. Kai, wai kana tsammani yanzu din bisin gaya musu ne? Ba zan yi hakan ba. Kwandon rayudu. Cinan kwandon rayudu. Fushba, ya biya duka bashin su. Yanzu akwai wani mako ba. Bai na falli sa Balakshmi, Batiyala Ali Bello. Daga nan sauran gida biyu. Bashin da ake musu duka ya biya wallahi. Fushba, a sanar da ban kada subban ma. Zuwa dare zai shashi zuwa Dubai. Aiki zane idan na je na dawo zan biya zuwa dare ka gane. Aikin rufi 100 ɗin na me na 1,000 ma na me. Wannan halattacciyar harka ce shi sa rufi 100 wannan kuma haramtacciya ce yawan kuɗi yawan kasada. Aikin rufi 1000 a yau ta nan mota za ta tashi mota za ta tafi. Masu aikin rufi 1000 ba za a hanzato ta nan. Aikin rufi 1000 mota za ta tashi aikin rufi 1000. Kai ya kuma kake yin ta can in muka yi ta nafi ba tabbacin cewa za mu dawo gida zuwa dare. Zuwa dare ban da wani aikin da zan yi don haka na yi ta nan. Dakata Dakata direba ga wannan zai zo, direba. Yawa yawa. To mu je. Gani.